wato ainihin ku subrubida mana subscribe. Ga waɗanda suke son samun cikakkiyar wannan fassarar da sauran fina-finai fassarar Hausa, za ku iya shiga ta website ɗin arewakallo.com ko ku yi mana magana ta WhatsApp ɗinmu domin samun su cikin sauƙi. Farko za ka shiga cikin browser ka inda kake browsing kamar haka. Sai ka rubuta arewakallo.com. Za ka ga ya buɗe ma shafin kamar haka. Za ka ga gajerin fassarori na kala-kala a kai. Wasu na kyauta ne, wasu kuma za ka biya kuɗi kafin ka sauki. Don haka abu na farko da za ka fara yi shine sa kuɗi a wallet ɗinka ta yadda za ka iya siyan fassarar da sai ka biya kuɗi kafin ka sauki. Za ka danna nan wajen ka yi rajista ko login. Bayan ka yi rajista ko login ɗin, za ka duba nan sama ka danna wannan alamar ta plus. Bayan ka danna zai buɗe ma wannan shafin, sai ka duba ƙasa ka ɗauki lambar account ɗin admin ka tura da adadin kuɗin da kake so ka sa a wallet ɗin taka. Bayan ka tura da kuɗin, sai ka ɗauki hoton receipt, takardar shaidar tura kuɗin da ka yi kamar haka. Idan kuma ba a Najeriya kake da zama ba, za ka iya turawa ta Nita Transfer ko Zina. Shi ma za ka ɗauki adireshi da lambar da za ka sa a ƙasa kamar haka. Bayan ka tura ɗin, sai ka dawo kan website ɗin inda ka ɗauki account number, sai ka duba can ƙasa, za ka ga alamar kyamara, sai ka danna ta ka ɗauko hoton takardar shaidar daga cikin wayarka ka ɗora a kan website ɗin kamar haka. Bayan ka ɗora, sai ka jira kaɗan, za a duba a sama kuɗin a wallet ɗin taka kai tsaye cikin sauƙi. Bayan an sama kuɗin a wallet ɗin taka, sai ka koma ka sayi fassarar da kake so da kuɗin da aka sama a wallet ɗin taka kamar haka. Sai ka duba ka zaɓi fassarar da kake so ka sauke. Sai ka danna ta ka sauke. Idan kuma na biyan kuɗi ne, za ka danna nan ne ka biya kuɗin. Sannan za ka ga ya buɗe ma inda za ka sauke shi ɗin kamar haka. Ko ka danna nan ka sauke ɗan kaɗan daga cikin fassarar ka kalla kafin ka sayi full ɗin fassarar ka sauke. Sannan muna da tsarin VIP group na WhatsApp wanda muke sa sababbin fina-finai fassarar Hausa kullum a ciki kai tsaye ba tare da sai ka shiga ta website ɗin ba. Don haka idan kana son shiga group ɗin, za ka biya kuɗi ne duk wata, za a yi ma rajista a saka a tsarin. Idan kana son a saka a group ɗin, za ka yi mana magana a WhatsApp akan wannan lambar wayar kamar haka. +234 80 26 57 46 55. Za mu yi ma bayani dalla-dalla kan yadda tsarin yake da yadda ake biyan kuɗi kafin a shiga tsarin a duk inda kake a faɗin duniya. In ka shiga tsarin, kullum za ka ringa samun sabuwar fassara kai tsaye a WhatsApp ɗinka cikin sauƙi ba tare da ka sha wuyar neman ta ba. Sannan idan akwai fassarar da kake nema sabuwa ko tsohuwa wacce ka nema baka samu ba, to za ka iya yi mana magana ka faɗa mana sunan fassarar. In akwai ta za ka biya kuɗi a nemo a tura ma ita kai kaɗai kai tsaye a WhatsApp ɗinka ko Telegram ɗinka cikin sauƙi. Kada ku manta, duk wata fassara da kuke nema ta kowane kamfani, za ku iya shiga ta website ɗin arewakallo.com ko ku yi mana magana ta WhatsApp ta lambar wayarmu kamar haka. Sannan dan Allah ya zama in za ka yi magana, ka faɗa abin da kake so kai tsaye ba tare da yin gaisuwa da jiran a amsa ma ba. Ka haɗe abin da kake son faɗa kai tsaye a dunkule lokaci ɗaya ka tura mana saboda tattalin lokaci. Kaga muna duba mu ma kai tsaye za mu baka amsa cikin sauƙi ba tare da ka ɓata lokaci ba, saboda akwai mutane da yawa da suke jiran amsar mu. Mun gode, sai mun ji ku. Hukumar tsaro da kare rayukan al'umma na ci gaba da sanar da al'ummar da ke bakin teku kan cewa
lallai su tabbatar sun kiyaye shiga cikin ruwa domin kamun kifi. Domin alamomin yanayi sun tabbatar da cewa za a samu tsinkewar igiyoyin ruwa a ɓangarori daban-daban. Saboda haka a kiyaye. Aha, fatan zaki kula. To amma mai gida, ina fatan wannan kare idan ka tafi ka dawo da wuri. Wannan lokacin ba wai zan yi tafiya mai tsayin gaske bane. Zan tsaya daidai gaɓar tufan ne kawai. Zan dawo na same ki nan da ɗan lokaci Ina son ganin ka a kusa da ni mai gida. Tabbas ina tare da ke, kuma ba abin da zai same ki. Da ke da jarumi na. Shikenan. Shikenan. Ki tabbatar kin ci abinci akan lokaci. Na bar ki lafiya. Wai to shi wancan bai san halin da ake ciki bane ba iye? Ya kamata mu sanar da shi ai. Baka ji sanarwar da ake bane ba ta kan wanda ya shiga ruwa? Kada ka bi yankin iyaka tufan. Ka yi hakuri ka koma maza. Wayo ciki na. Wayo mamata. Wayo. Wayo ciki na. Wayo ciki na. Gorama, me yake faruwa da ke ne Gorama? Ciki na. Wayo, kai jama'a kuna ina ne? Ke bidiyan ma, wai kuna ina ne aka yi? Dan Allah ku zo da sauri mana ku ka dauki. Kai dan uwa, ya kai babaye, wai sai yanzu ka dawo? Ina fatan lafiya ba, yau ana ta zumunci kenan. Dan uwa, wayo dan uwa. Kai hakuri dan uwa, kai hakuri. Me zan gani haka? Suryama? Wayo Suryama! Me yasa za ki tafi ki bani me yasa? Me yasa Suryama? Me abin da ke faruwa ne haka kuka daga hankali? Ya kamata a janye yara daga wajen. Kai, ba daga hankalin ku za ku yi ku wannan iwace-iwace. Maza ku janye yara daga gaɓar ruwa maza. Ku hanzarta mana, maza da sauri a kwashe kayayyaki da sauri maza ku wuce. Ku yi da jiki mana. Kada ku bar komai a nan lallai a kula da yara maza a kwashe su. Ku yi sauri. Maza ku wuce daga nan ku wuce ku tafi. Yi sauri yar uwa, yi sauri kai. Yawa to ku to ta nan a hankali. Kada ku bi wannan wajen. Kai, kada ku bana na ce muku ku dawo. Ku yi maza. Kai yaro, zo nan kake wannan wajen. Kula. Maza da ke hannunsa ku wuce. Kai jagiyan tashi mana. Tashi ka bar wannan wajen maza kai ta can maza jaka. Yanayin yana ƙara rikidewa fa sosai. Maza ku wuce dan Allah ku tafi. Yawa wata wana. Ku daina komawa wajejen wannan gabar ba ku daina komawa. Zo ta nan yaro. Ku ba hankali kaji. Wannan ce rayuwar da dukkanin wasu mazauna bakin teku ke fuskanta a duk sa'ad da wani fari ke faruwa. Duk da cewa sun gina kansu a wannan waje don samun madogara, amma babu yadda suka iya lokaci ɗaya wannan rayuwa ta lalace. Baba, ina buƙatar na canza tarihin wannan yankin duka. Shugaba! Maraba da fitowa. Yau Sanuku, me yake faruwa haka? Ina fatan dai lafiya ba? Waɗannan kasance mazauna bakin teku, ba zato babu tsammani fari ya zo ya iske mu, shi ne muka zo neman alfarma ga shugaba da ya taimaka mana da wajen da za mu zauna ko da na 'yan kwanaki 2 ne. Maraba da fitowa shugaba. Shugaba, mun samu babban hari daga yankin Tufan, inda muke zaune gaba ɗaya ya lalace, kuma ga mata da 'ya'yaye ƙanana wasu da ciki ma, shi ne muka zo ka taimake mu da wajen da za mu tsuguna don Allah. Ka kasance kai mutum ne mai tausayi, babu kuma wanda zai mana wannan gatan face kai, don Allah ko da na ɗan lokaci ne mu zauna kafin sanda wannan fari zai zo ƙarshe. Shikenan. Muna da isasshen waje a wannan yanki, ku zauna iya son ranku. Muna matuƙar godiya shugaba. Ubangiji ya sa albarka. Ku ɗebo kayayyakin ku muje, kai mu rulale ku kula da wannan yaran mana, ku biyo ta wannan hanya ku ba hankali ba. Ya ke ciki ka samo mana ita ba?
Kai dan waga baba ne yana zuwa wajen nan ba. Kai ba za ku tsaya ba ko? Ka manta ka shaida da ne maka? Wato shi ne ka zo nan gurin ka laɓe ba? Tun kuna ƙananan yara za ku gurɓata kanku da wani haye-hayen barasa. Shin ban gaya maka da ka ƙara bai ye? Ban gaya ma ba? Ku ce gaban nan. Kai ba za ka wuce ba sai na masge ka. Maraba da isowa shugaba. Aha, sannun ku komai yana tafiya lafiya ba? Muna cikin amincin shugaba. Ka tabbata ba wata damuwa? Ba wani abu da kuke bukata a sauya ko kuma a zo muku da shi? A yanzu dai ba komi. Mutanen ka babu mai wata matsala? Babu ko dai ranka ya daɗe. Ka gaya min gaskiya idan dai har da akwai. Kowa yana matuƙar godiya kuma muna rayuwa cikin aminci. Babu mai wata matsala. Shikenan to daga yanzu dukkanin wani amfani na kifi da kuka samu za a fitar da karamar kasuwa, sannan za mu samu haɗin gwiwa na fitar da shi zuwa wasu sassa na cikin India domin ku da al'umma ko gabaki dai ku samu madogarar da ta dace. Muna godiya. Shikenan mu je ka sada ni da mutanenka domin mu tattauna. Amma suna ina faɗa maka cewa kai ɗin babban abokina ne. Kai ɗan uwa! Kai to ai kora mai yana bastan ma ya san kowa ne Dan wasu riya? Ya kai me ka nan wajen kuma iye? Shin ba ka gaya min da ni za a je su wannan lokacin ba? Me yasa kuma ba a gaice ni ba to? Kawu ya hana mu ɗiba yara. Ka manta ka shaidin da ya a wacce ranar? Da fari ka je ka tambaye shi tukuna. Abin da ya ce maza sai ka zo ka sanar. Amma dai kun yi alƙawarin za ku jira na dawo ko? Kai, har yanzu kai din yaro ne ba. Babu amfanin ka dinga kwalla fare akan wannan. Maza ka je kai wasan ka. Je ka, maza ware mana. A gaskiya dai wani lokacin yaran nan sun fi mu zagalkalewa akan neman kuɗi ma. Kawuna, shin ba ka ce za a shiga da ni ruwa wannan lokacin ba? Haka ne yaro na, amma yanayin yau baya da kin da za a ɗebi yara a shigar su cikin ruwa. Me yasa za ka ce haka? Ko da yaushe ba abin da kake faɗa kenan baba. Kar ka damu ka ji yaro na nan gaba za ka yi komai da kanka. Idan ban fara tun yanzu ba to sai yaushe kenan zan fara. Kai, ka daina jayayya da yawa mana, je kai wasa. Ni ba wani wasa da zan je da kaina zan je in jawo kwana-kwanan. Kai yi shora. Yi shora. Kai yaro na, yi shora. Amma me yasa ko da yaushe baba idan na ce ina da bukata sai ka dakatar da ni bisa ga na? Saboda mamanka ce ba ta so. Tana son ko da yaushe ka zauna a gida. Ta yadda za ka rayu a kusa da ita. A dukkanin wani lokaci da mai neman nasara ya kasance yana tsaye a bakin gabar teku, ba wai kawai yana kallon ruwan domin sha'awa ba, yana lissafi ne ga abin da ya dace. Wayo dan Allah dan uwa ka gafarce ni dan Allah wayo bayana. Na roke ka dan uwa ka sa su dakata da wannan azabtarwa da suke mana. Wayo Allah na wayo. Shin ba za ku rufe min bakin ku ba sai na taso iye? Na yi muku kashedi akan iyakata amma ku ka ketaro kai tsaye. To ba har kuna cewa ma hege ka fasa ba? Haka ko? Ga nan ai ido ya rena fata. Dan wa mun san mun yi kuskure wayo amma gafarce mu dan Allah. Kai, je duba ka ga me ke faruwa. Yaya, dan uwansu ne ya zo ce kwalkwalin mu. Me? Dan uwansu ne ya zo ma? Kwarai ko yaya? Ina yake shi din? Gai can. Har kana jin cewa da tsagerancin ka za ka zo yankin girgado? Zan cinye ka, domin ni sarki ne a yanki na. Idan ka kalli kanka a matsayin sarki wanda yake tsaye a gaban ka shi kuma wane ne shi? Babu wani sauran tsagera da zai gwada tsagerancin sa muddin na kasance a wajen ko wane ne shi? Nan dan ba cikwalkwalin ka bane ba? Kuma zan yi abin da na so ka dakatar da ni in za ka iya. Abokaina ba sa son hayaniya, ba sa so. Kuma sai na karya hannun duk wanda ya taba su. Me kuke jira da shi ku shege sa? Kai! Kai ya de! Ko galibe mun himana! Kai, maza ka so min hannu, ba ga dan uwa ya iso ba ne? Kada ku bashi ku shege shi! Iye? Dan yegiya magana ka ce ta ji aka mana tambayar. Wayo hakarkari na.
babu wani sauran tsagera da ke da iko a wannan yankin. Idan ka so ka zauna lafiya, idan ka so kuma za a yi ta ɗiba dubu har gari ya waye. Mu ji abokai, wannan zai zama gargaɗi na farko na ƙarshe tsakankanin ni da kai. Karo na gaba kanka za ta faɗa. Na baka a raye ne don hakan ya zama izina ga 'yan baya. Ka sa ido gabanka. Ɗan ƙaro min burkutun nan, ina son yau na yi kutokub ne. Wannan bashi shi zai zamo na ƙarshe a tsakanin ni da ku. Dole ne ka biya waɗancan basu suka tukunna. Ka ji me ta ce ba? Me kuma yasa kake wani kallo na? Ya to ya, kuma ka sanya albarka. Wannan kuma wani sabon salo ne? Hakan yayi. Wai daga ina nake jin yayyafa ne iye? Bari idan na gama da wannan ya ƙaro min. Ka gama biyan kuɗin waɗancan tukunna. Kai to wai na ga wannan kamar yara. Ya sha dai a madadin taka. Kai ba zai yiwu ka hanye a cikin ka duka ba. Dole ne ka damun da ragowar da kai a ciki na. Idan ba haka ba kuma alƙur'an kai za ka biya. Kai bari kawai bari. Na ji ma na yi ras. Wai ma na ga gari kamar ya waye ne iye. Kai Rajugar, maza ka mana da sauri. Bari in turo yaro. Ni me yasa to wai har yanzu ba a kan ba. Ka wani zo za ka yi ga jikina ne to. Wasu mutanen alkur'an yadda ka san kore guwa ga suke kai dan Allah ka janye jikinka mana ya dai. Kai, me yasa mun zo za ka ɗauka ka bashi baka bamu ba? Saboda su ne wanda suka fara cewa a ka musu mana. Dan uwa, dan Allah ka ara min aran fitsarin ka mana. Wai ta ma ake aca wannan ne dan uwa. Ka tambayi wannan ba magen abokin naka mana. Wai to kai ba za ka dan lasa min aran acawun ka ba kai ayya to na gani. Me abin da na gaya maka yadda za ka zo ka tsayan? Ba na ce ba zan ƙara biya ba tun wacce ranar da aka kawo min barasan na ji da ta yi zaki da yawa. Idan ka ƙara kayan barasa ba ta ji sukari ba yana masge ka. Dan ye gyaware ka ban waje. Dan me yasa za ka zalunce sa? Ni kake zagi ma har wai kai da za ka taba ni. Kada kai tsawa mana ɗanwa. Yanzu nan saboda kai barasa kada ka ce wata kare na mana hankali ne. Na rantsa sai ko bakin kai sai yanzu nan ba mage. Me ma yasa to zai zo kawai ya mare ni Bangaruru. Wayo. Idan ban kai miki wannan ba, to wace zan kai wata sa jikinsa? Shi yasa ai kake matuƙar ƙara burge ni. Happy birthday! Ai ku yayi miki kyau sosai. To amma masoyina, da gaske zaka saki matar ta aure ni? Ke da Allah, matar tawa daban da ɗoyin baki babu abin da take sai kuma kai ne ma kike. Na ji sanyi a zuciyata. Ina kaunar ka masoyi. Ya kika ce to? Kai, shi ne na banza walale kana Wai me higa min ido na ne? Me higa min ido na? Me yasa aka bar waɗannan kayayyakin a waje? Idan kuma wani abin ya sami su fa. To ai ma'aikatan ne gabaki ɗaya sun gajiya kuma ba yi musu albayi ba. Wayo wata wayo mama. Wayo. Sai mu je mana mu dena ka kai min aikin gabara za ta karni wayo za ta karni. Wai me ke faruwa? Ya je yana cin amana ta da wata. Yayi sai kujira zan sasanta. Yayi sai na ce kujira zan sasanta na ce. Na ce maka yana rayuwa da shi duk da wannan kuren da bai wata sa. Amma shi kuma yana kewayewa yana cin amana ta da wata. Shin da gaske ka ci amana ta? Na ce mata batalwa ta ce ko kuma mafarki ta amma ni ban yi haka ba. Yanzu dai mai abin da ce ya isa mana ya isa ki dakata ki saurara ya isa. Ita dan ba kana son ta bane ba saboda ka kara ta matsayin mata ka ta biyu. Alƙur'an ya gano. Ka wuce ka tafi zami. Na gode dan uwa. Dan Allah ka ce ka ta kashe ni fa. Zan taɓa da buwa. Ke abin nan fa dala duk joni ce. Kai me kake nufi? Ni ga daga ciki sai yi miki bayani dalla. Wayo mama ta. Kai tanki. Me kake ta dudubawa ne haka? Ina tanki yake ban gan shi ba. To ai yana ciki yana bacci. Kai. Yau na samu dama da nake so. Wai dona ne ko kuma dai gaske? Kamar dai na ga ya ta sai shiga ciki ko? Ke, me yasa ina shigowa zaki shigo kirfi ko? Sau da yawa dama ba ina gaya ma zan yi magana da kai ta sirri ba? Kuma za mu sirri shi ne sai kin yi haka? Me yasa ba zan maka ba alhalin yanzu kana ganin kanka kamar ka girma? Za ka yi magana da ƙarfi ne? Yanzu kawai ina son ka bayyana min da saƙon zuciyarka ne. Shin kana jin abin da nake ji ko kuma dai a'a? Ke bai mana kada dai baya abun kunya aboki. Ya abokai. Wayo. Ai, yau ba. Ke yar uwa? Yar uwa kina ina?
Me da kuka tsaya kuna sauraro to? Shedan ba yayanta bane kuna tsammanin cewa wani abu zai faru? Ai to abin da Wariyo ka bude magana. Karba baki. Kai, yau za mu je iyakar ruwa Tufan, don haka maza ku shirya. To amma aka ce sai mako mai zafi. Kai me yasa ba za ka dinga yi bane? Tunanin kawai babu abin da ya shiga tsakani. Ina babu abin da ya shiga. Mahaukacin banza kai kam da alamu ka fara ma zaucewa shashasha. Yar uwa mu kulama. Na raba da ganin ki a wajen tsinta. Kin daina zuwa wajen aiki ne? Saboda idan na tafi na bar yara na babu wani wanda yake kula min da su. Kwarai kan babu shakka. Yana da kyau ki kasance tare da su ki tarbiyantar da su. Na bar ku lafiya. Me yake faruwa da Sanji? Kai Sanji? Me ya faru? Kamar wani yaro ka zo na kana tukuka? Na rasa yadda zan yi ne ai dan uwa. Kina tsammanin cewa zan yi yafiya bisa ga abin da kuka aikata ma? Ko wanda ya ja da iko na dole ne ya fuskanci hukuncin da ya dace daga gare ni? Lallai ki sani cewa babu wata duniya da kika isa ki taka. Face na sa an kamo minki an kawo ki a duk inda kike. Yanzu lokaci yayi da zan kawo ƙarshen wannan takaddamar tsakanin ni da ke. Shi ne mai jagorantar dukkanin wani bangaren musunta. Babu wani mai iko da ya isa gudanar da wata rayuwa yadda ya so ba tare da ya bi umarnin dan uwansa ba. Duk wanda ya ja da hakan kuma zai bakunci lahira. Kai da kyau. Ke din kyakkyawar yarinya ce. Kina da kyawun surar da kowa ya kamata ya kaunata. Kai abin da ya dace dan uwa. Bakin ja da yaya ba. Dole ne mu mata hukuncin da ya kamata. Ba yayi ta kare ba dan uwa. Da dukkanin wanda suke jin cewa za su yi tsaya mata. Shi kenan ka je ka ji da su. Kada ka bar ko mutum da ya cikin su ni kuma wannan san ji da ita. Ni zan mu je. Ke ki wuce mu je mana. Mu je. Ka dakata. Ba na bukatar haka. Na san me kake bukata da ita. Ke me nake bukata? Hukunta ki san. A wancan gurgun san aje ke sai kokolo ki ta buga tukunna. Mu je. Baka ji me ne ce bane? Masa ku durkusan mun da ita nan. Kowannen ku ya ja baya. Mai gida ina jin a cawai. Je ka yi to. Me ka ce za ka yi? A cawai mai gida. Ba bukatar ka je wani waje to. Mai gida, ai ni ma kuwa na dade ina jin a cawun nan fa. Ni ma ina jin a cawai so biyu. Ni ma ina jin a cawai sosai mai gida. Maza to ku yi abin da ya dace. Shin idan yi ta ɗin ƙanwaka ce, ko idan yi ta ɗin ta kasance gyati maka, za ka aikata mata haka? Dole ne mu mutunta kowace budurwa domin ita uwa ce nan gaba. Idan har idona ya kai kamar ɗa'a, to tabbas zan mai hukunci daidai gwargwadon abin da ya aikata. Ka haifa buti! Wannan ya zama na farko na ƙarshe. Ka yi heri, maza zo ka ɗau masoyi ka tafi ka bannan da ita. Ɗanwa! Kai samsam ba rago bane ba, kada ka maida zuciyarka tamkar ta karnuka. Sha kawai, maza gaya min, shin a yanzu da gaske kana kaunata? Sosai dan uwa. Kai jinan, zo nan. Ya kamata mu shawo ba? Sosai. Ha? Ka tabbata kana bukata? Kwarai kuwa. Ha? Maza mu je to. Kai, me abin da yake damun ka ne haka? Ku rasa hankalinku ne da za ku zo nan wajen kwanta kuna yin bacci? Me yasa wannan shekarun naku har yanzu kuke yin abu kamar ƙananan yara? Kai ba za ma ka ji ni ba? Wai me yake faruwa da wannan ne ta zo take ce mana fada? Kawai muna baccin mu mai daɗi zaki zo ki tashe mu? Kai kada kai mata rashin da'a. Ga dukkan alamu da akwai alkhairin da yake tattare da ita. Kada ko mutum da ya tunka mata. Kai lere, maza ka tashi. Wai ko dai da wannan maka kwana nan ne? Ko wannan abun ba daidai bane ba fa. Ya kamata ka daina rayuwa irin. Kai! Ba mu gida Allah tashi mu tashi mana. Irin wannan zazzafa shiga haka aboki, kana da wata daɗiyar fita ne? Me yasa kake wani abu tamkar wanda ya samu taɓin hankali? Iya ni da kai ne fa kamun bayani mana. Kai da kyau. Yayana,
Kaga yadda kai wannan matukar haduwa kuwa? Na san na da sosai. Kenan ma ba da ni kai wannan kwalliyar ba? Shine ni ma abin da nake son na sani. A duk sa'ad da na kalle ta ina jin wani sabon motsin zuciya. Wannan dalilin yasa ne kyakkyawar shiga. Domin idan ta gani ta farin ciki a cikin zuciyarta ita ma. Kamar na san za ka yi kwalliya shi yasa ni ma ne kwalliya. To kwalliyar ki ta yi kyau a ganin ki kuma ni kwalliya ta samsam ba na yi ta ne saboda ke ba. Me kake nufi da ba dan ni kai kwalliya ba kuma kwalliya ta ba ta yi kyau ba. Ki bari mana da wasa yake miki ki dakata. Koya na kasance na tabbata za ki farin ciki saboda ke din kyakkyawa ce. Ka tabbata da gaske? Na rantse miki kin yi kyau. Shikenan ba sai ka rantse ba. Ai dama na san kana kaunata kamar yadda nake kaunar ka. Kuma na san dan ni kai wannan kwalliyar. Yanzu dai bari an kawo muku abin sha. Kai yaya, ka jira ni ina zuwa. Wai me haka ne dan uwa? Da gaske ba saboda ita bane? Kana ji? Kin ga jira bari mu shigo ciki ko mu sha. Tawo mu je. Wai a dama duk magana da nake a wajen nan babu wani wanda yake ji na, me yasa za ku dinga barin kaya haka a kasance? Aikin banza kawai. Maza ku so ku kwashe wannan kayan, idan ba haka ba kuma na rantse zan sa a yi fatali da su maza. Ni abin da ma ya kamata mu siya yau a cikin kasuwannin ne ma wai yana da kyau. Sai na zaki samu ganjal ɗin da kika ce kina so. Ina tunanin idan na fito wancan bangaren zan iya samu. Barka da zuwa yar uwa. Aha, kayan naki da sauki? Mu dai ko daidai kudin ki. Kai amma dai waɗannan suna da matukar kyau sosai. Kalli wannan ma fa. Zan iya ganin wannan? Ga safarin sa a hannuna. Gurgurin masara da na dawa, sai gurgurin masara da na dawa. Gurgurin masara da na dawa, sai gurguru, sai gurguru. Ashe gurguru, sai gurguru. Ashe gurgurin daga tsakiyar masara. Ayyo, yayi kyau. Yaya dai, ‘yan mulmula budurwa. Dala wuce ka bani waje. Aikin banza wari ma take. Wayo na kiya. Ayi abin da na busa ne. Wai da gaske duk dalla sauka ɗan hegiya. Kai aboki, ka jira ni manto, ba da wata budurwa da su gani ko? Yawa. Kai, waccan kayan zata don haka lallai ina bukatar ta kasance a cikin jakwalkwalina. Ina tabbatar muku da ba zan taba gajiya da ita ba sa'ad da nake kwalbe ta. Ba yanzu ba ka bari zuwa wani lokaci. Nawa ke siyarwa? Kowane dozin rufi 80. Rufi 80 fa. Gaskiya dai yayi tsada da yawa ki rage. Ina malafin rufi 60. Oyo, sai ka ce kayan sata? To ya kika ce yau din fa mun fito a Jebotes. Kun zo kasuwa sai wani hauka kuke. Hanni ma sai kun mun wannan shirman dalla ku tafi ku bannan. Na ga maka ai. Kaniyar me ka ga? Dalla mu je. Ba magiya ba zan kare miki wasa ba. Sai ki sai mun rufi 65. Kiyan mata ya dai? Kina da kyau ba. Kuma yana da bakatakiya za a yi to. Har yanzu kuna tantama akan hukuncin da nace zan dinga aiwatarwa dukkanin wani mutum da ya kasance mara ɗa. Yaya? Da ka ƙara kai hannunka jikinta, na rantse da babu abin da zai hana na sare sa. Ya idan Allah kada su cutar min da kai. Ke, ni din ban kasance matsoraci ba. Kai iya wasan ka wannan lokacin zaban mu ne. Kana jin cewa za ka hana mu gudanar da rayuwa yadda muke so ne? Wani irin abun banza kuke haka? Nan ɗan kasuwa ta ce, kuma ba na buƙatar wani rashin ɗan ta ku. Kai ɗan uwa, yi tafiyar ka. Ɗan uwa, maza kowa ya koma bakin kasuwarsa. Dole sai mun yi maganin wannan ɗan girgiyar. Ya yi kyau matuƙa ya yi kyau. Mun ji daɗi sosai, mai gida. Waɗannan su biyu su ne suke aure makon da ya gabata. Ina fatan za ka sa musu albarka. Ko da yaushe suna tare da albarkan mai. Babu shakka kan muna matuƙar godiya ya labai. Da kyau. Aha. To shi ke na ala albarkace ku. Fatan nasara. Mu bari mu wuce sai wani lokacin kuma. Bari raka mai gida sai yanzu mu wuce. Dan uwa, ina son zami wata magana da kai. Ƙanwata na ga kamar tana wasu abubuwa da yawa. Kuma alamu gaskiya sun gwada kamar tana tsananin ƙaunarka. Kai, juya jirgi mu ga me abin da yake faruwa ta can.
an yi yarjejeniya tsakanin mutanen bakin teku da yankin Ashwat. Yankin Ashwat ya kasance wani yanki ne da ke gabar teku daga yammaci. Don haka suka sa doka mai tsanani ga duk wanda suka kama sun ketaro yankinsu daga wancan bangaren za su kulle su a kurkuku. Mutanen yanki hankalinsu zai tashi sosai. Tabbas bai kamata mu fallasa maganar ba. Amma dole za mu ka ƙarshen wannan. Me yake faruwa mama? Naga mutane suna ta gudu. Wasu yara biyu ne suka kamu da ciwon mashaƙo. To shine ake gaggawa kai su asibiti. Likita, don Allah a taimaka waɗannan yaran a taimaka musu likita. Me ya faru? Suna cikin mawuyacin hali. To ai babu wajen da za a kwantar da su a nan. Ki taimaka mana ki duba halin da suke ciki. Kai hakuri ya labai. Ku kai su asibitin yara. Me yasa zaki ce haka? Saboda babu inda za mu ajiye su. Kuma an hana ajiye mutum ba gado. Ki saurarin da kyau. Ki san menene abin da zaki faɗa. Wannan gaskiya nake faɗa miki uwa ki yarda da ni. Asibitin gwamnati an wadata shi da dukkanin wasu kayayyakin aiki. Ki ko to sai ma baki da shiga waɗannan ƙananan yaran guda biyu. Idan yaran ki ne ya zaki ji. To ni dai ban san yaya zan yi muku ba. Mun saba fuskantar haka. Bari mu je da su wani wajen kawai. Shikenan naji. Kirawo min likitan. Shikenan to uwa bari in kira shi. Me abin da yake faruwa ne anan? Wannan yaran ne ke fama da matsananciyar ciwo. Kai hakuri. A ka'ida ma nan ba asibitin yara bane ba. Sannan bugu da ƙari ma babu wajen da zamu kwantar da su a asibitin nan domin duba lafiyarsu. Kuma doka ta hana mu karɓar majinyata irin wannan ba tare da an samu gadon da za su zauna don jinyarsu ba. Da haka ina mai baku hakuri kafin lokaci ya ƙure. Ku gaggawa kai sa asibitin da ke gaba da wannan. Wannan shine abin da kai zamu iya taimaka muku da shi. Likita, yar uwa. Mu je wani asibitin. Kai yaro na. Kai, me kake a nan wajen kai kuma? Ina gyara rumfunan kifi ne mana. To ai kenan, ina ganin ya kamata in bar wajen nan ma fa. Ya kai a bar kauna? Wannan na musamman na haɗa maka saboda na san cewa zaka ji daɗin sa sosai. Aha. Ya naga kamar yana miki kifce ne. To amma ai baka sallame ni ba. Anan nake sallama ki dama. A haɗin wa? Kai hakuri kai ma ban shirya maka naka na musamman ba. Ke da dalla ba yakin durƙusa ba mi ke dalla. Ka bane nemi ya fesa bisa ga wannan kuskuren nawa. Na yafe masa me haka ne wai dalla ki wuce. Shikenan to. Ina fatan wannan ai waye nuni ne. Kai ban gane ba ma fa. Ita din to ai na san ta dama. Saboda ina son kawata. To me a tsakaninku? Idan na gano da wani abu sai ranka ya baci. Sha mu je dalla. Kai to tafi gata kamar kaza. Sabon kifi a zo a siya sabon kifi. Ayyo sharma. Yau kuma ku ne kuke siyar da kifin? Dan uwa za ka siya sabon kifi ne? Ko ba sabon kifi ba? Ban gane ba. Na ji kina magana sabon kifi kuma a idona na ga kwantai. Ka taba ka ji kwantan ne? Ke din ma ba kwantan bace ba to. Me kake nufi? Ki karyan min da farayi in sai kwantai. Ka ba na siyawa bane. Shine ba na siyawa ba ke kuma fa. Zan siya ko a kwantan ne. Nace ba na siyarwa bane. Wai to me yasa kamar ki ma kike sai da kifi? Dole ce ta sa mana. Ina da yara guda biyu kanana waɗanda ba sa da lafiya kuma ba sa da mahaifinsu ya mutu tuntuni. Ya ni kadai ce nake zuwa na kasa wannan kifin idan na sayar kai a bani riba ta. Ani nake samun abin da nake kula da rayuwarsu. Dole ce mu ma ta sanya mu wannan sana'ar ba komai ba. Yaudara ce. Za ki kai zuciya saboda in ji tausayin kin ce zan aure ki. Aikin ganin nan ne sai san taleliyan budurwa. Ka go su ganyen mata. Sabon kifi a zo a siya sabon kifi mai kyau sabon kifi. Wannan da an samu abokin ciniki guda ɗaya ga baki ɗaya zai siya shi har ma ya nemi ƙari nan gaba. Ka tana wannan yarinyar? Me ya faru dan uwa? Wace kin wayo wace ranar ko? Ni na bude aiki to. Kai ba za ka iya kai magana guda ɗaya bane ba sai ka kwaye zance duka. Irin wannan sheke da fuska ki take haka in za ki yarda kamar wace ranar to yau ma ina tabbatar miki da zan ƙara miki juye na sai gaba ɗaya. Sir, mutumin banza kawai. In zai siya a waje ki ce miki wasu maganganun banza? To ba za mu siya masa bai tashi tafi. Mu ba wasu tsummata bane. Sai dai ka juyo ka kalle ta. Ka manta yana da cutar juye ne? To kamar dai ba da kai ma take yin magana ba. Ai to na gane. Bari zan zo in siya. Wannan yarinya ta lalata mana wasa gaba ɗaya yau ba magiya banza. Yo to dama me yasa za ta yi daga gajanta yar uwanta mace? Ina sababbin yan aikin suke? Ainihin diga baki ɗaya su sabbi ne, amma tun kafin a ɗauke su suna ƙorafi game da biyan albashi akan lokaci wai. To me yasa ba za su faɗi gaskiya ba dama? Za su yadda su zo su yi aiki su gama ne a ɓata musu lokaci? Muna ɗan samun tsaiko daga abokan cinikayya. Wani lokacin su ne suke taurin bahi wajen biya, amma za mu daidaita wannan matsalar da gaba ɗaya. Kuma kowa za a dinga biyan sa albahi akan kare. Kai Ramo ba saram kana ina?
Sai oga. Yawa, wannan shine wanda zai jagorance ku matsayin ku na sabi. Ku kwantar da hankalinku, kowa zai yi aiki cikin nutsuwa. Duk wanda yake da korafi sai ya same shi. Kun ji ba? Saboda haka maza ku je ku kama aiki maza. To amma wani hanzari ba gudu ba mai gida. Waɗannan ma'aikatan fa suna da wayewa fiye da na baya. Za su iya sibori nan gaba. Kaga kuma da matsala. Babu shakka. Dan uwa, barka da zuwa. Maraba da zuwa, maraba. Yege, dalla ka dan yi baya. Kai. Na hiro kai. Waɗannan yaran ban san me yasa suke son yin wasa da kwale-kwale ba. Ku fito da goje na. Me yasa kuma na ga ya tafi da hanzari bayan ya ga kun fito? Ina ji tsoron kada masa duka lukudi mana. Kai, me ya faru ne? Lokacin da nake duba kundin shigar da bayanan kayan safara, a nan na bankaɗo wannan sirrin na badakalar da suke aikatawa a junansu. Abin ya yi matuƙar bani mamaki sosai, duba da yanayin yadda suke nuna masa a koda yaushe suna tare da shi, amma kuma ta gefe guda suna cin dunduniyar shi, tare da amfani da kasuwancinsa wajen tafi da nasa kasuwancin cikin sirri. Daga nan na fara tunanin hanyar da zan yi wajen gano wannan gaskiya. Sha madarar lilo, ayye a sha madarar lilo, sha madarar lilo, ayye a sha. Kai, me kuke da mamawa nan? Me da me ka da mu iye? Me da me ni kake cewa ma? Har waye ke da zaka kalle ni kace zaka gaggaya mu magana haka? Da wani tsokakken bakin ka yanzu nan na mammaske ka. Duk wani uban daba da tsage na karkashi na yake to. Jan wuya gagararren da ya gagara duk gabaki ɗayan ubannin daban duniya. Babu wani ɗawa ɗan wala da ya sai shigo wannan cikwalkwalin ya gudanar da abin da ya ga dama ba da salewa ta ba. Za ku yi min bayanin waye ba ku izini koko? Kai ya dai, raina idan ya ɓata ba bana da kyau. Ya ne naga kowa yana min kallon 1 minute da rabi ne iye. Kai to ba wani hegen da zan daga kafa a cikin ku. Wannan gajan wai shine mai gidan naku? Wani kazamin uban daba ma da shi mana fasali? Jiba shi kama wani tafiyoka. Ya wani bato yana zanzara ido kai cika ni man dalla. Waye shi din ye? Kai ka iya bakinka. Na iya bakina? Idan nake za ku haɗu ku yi min dukan tsiya ne? Lallai bari in tabbatar muku da tsageranci na. Yau sai na yi muku suburbuɗa ɗan budda nan. Sai na tabbatar muku da kun taɓa tsuliyar dodo. Za ku ga yadda ake fashin kwakwa. Kun san wane ne uban da babu fara ja? Kuna so ku ce ba ku da labari na? To don wani uban da ba yana jin tsoron ya haɗa ko da hanya da nima. Shi kuma wannan babbar jan wane ne shi? Wai dama shi ne. Na rantse a duniya bana da wani mafarki da ya wuce a ce na kasance kamar kai shugabana. Wallahi za ta fasaha ne. Me yasa za ku yaka? Shin ba ku ga yaya yake ba ne? Bai kamata ku tsorata shi ba. Ko ɗauke shi ya bar wajen nan. Ka yi min hankali. Shugaba, ina fatan nan gaba na ƙara haɗuwa da kai don Allah. Kai nan shugabana ne kuma abin alfahari na duk duniya banda kamar ka. Umati, ina jin ka. Wannan dattijan ba ya gano dukkanin abin da nake aikatawa. Garin kakatuwa ka ta faru. Sai aka samu labari. Wannan ba labari na samu ba. Da idanuwa na gan shi sa da yake binciken wani kundi. Babati, idan ba mu magance wannan matsala ba da kai da ni gabaki ɗaya mu babu wanda zai sha. Za mu rasa dukkan wata dama da muke da. Kai yaya? Yaya, ka ji ni nan yaya. Ka ce za ka tafi da ni shine ku gudu ku bani ban je ba. Ka saurare ni mana. Me yasa kai akan duda ka san cewa ina son na je? Ke, me abin da yake nufi da mu ne? Ba ki ga dawowar mu kenan ko huta ba mu yi ba? Ita ba ma abin da ya dame ta. Ƙorafi take wai me yasa ba tafi da ita ba? Aikin banza. Ya san abin da nake nufi amma gaba ɗaya sai dinga fagarar da ni. Ba san ba kare kula ka ba. Me yasa za ka yi mata faɗa ɗan uwa? Ko da yaushe kana mata alƙawari akan haka? Tana kallon ka da muhimmanci fiye da kowa a wajenta. Ka taimaka don Allah. Kada ta fara kallon magana ka matsayin ƙarya. Ita ɗin ƙanwata ce amma na san damuwar da ta da kai. Ke sita, mata zo na. Shi to ga nan. Jira ina zuwa yar uwa. Me abin da kike so? Ba kin waya da ke a saman ruwa ba? Kwarai. Shikenan wuce mu ci. Aha, da gaske zaka shiga da ni yanzu? Wai da wasa kake yi ko da gaske? Daga yanzu dai na san babu wani ƙorafi da zaki kare min nan gaba. Mazi yi wasa a roto. To mu tafi. Ko da yaushe a cikin zuciyata, sababbin abubuwa suna ƙara kusantar ta. Duk da cewar komai a bayyane yake, amma wata zuciya ba ta iya fahimtar hakan. Rayuwa ta gaba ɗaya na dogara da ita. Ga wata zuciya guda ɗaya da kamar ma fata a tare da ni. Ni ban ma san wani farin ciki ba bayan na wannan zuciyar.
Ina samun nutsuwa ne kawai idan wannan zuciya ta kasance cikin farin ciki. Ki sako mu tafi mana. Sita. Na san kin yi farin ciki da yawa. Haka na nima na yi farin ciki. Kamar na ji kin ce wani abu. Irin wannan sabon yanayin da kike ji a cikin zuciyarki nima haka ina jin sa. Na rasa taya ma zan kwatanta sa. Ina jin motsin zuciyarta da yawa. Amma bakina ya gagare ya furta mata. Ban sani ba ko waɗannan da lokaci kaɗan zan samu ƙwarin gwiwar haka. In fito ƙararren bayyana wa wannan zuciyar cewa ina ƙaunata. Ta daɗe da sace ni gaba ɗaya. Bata bar sauran kowane gurbi ba a zuciyata. Kai, kana ganin kana zubar da kifi a ƙasa? Ko dinga bi a hankali mana? Kai, ba aikinka muke ba nan kanan da Allah. Kai? Kai? Me kake cewa? Amma shi ne baka gani da wuri ba? Me muka zo na muna jira da kaya a nan to? Kuna son ku ja mana babba asara ne? Maza lo da kaya. Maza mana. Me abin da yake faruwa da babana ne haka? Aha. Me faru da baba ne haka yi? Ina ta tunanin hanyoyin da za mu bullo wannan sabon tsarin kasuwanci ne. Kasuwanci? So me yasa zaka damu da yawa haka baba? Ba wai na damu a kai bane. Maza ka je ka ci abinci. Na dafa ma har da kifi. Shikenan ba? Shikenan baba. Zan shigo na same ka. Tun daga wani lokacin ya ƙara tabbatarwa da duniya cewa shi ne mutum na farko. Sanar Ramaru shi ne na biyu da ya ƙara kafa waɗannan dauloli. Na san kuna jin labarin Arnabasam, shi kuma wannan ya kasance wani babban sadauki ne a wannan lokacin. Kuma shi ne wanda ya yi nasara a wurin Yaga Shamilu. Yaga Shamilu kuma ita ce gimbiya da babu wadda ta kai ta daraja a wannan lokacin. Kun san me ya faru bayan shekaru? Wannan gimbiya ta haifi wasu kyawawan yara guda biyu. Dukkanin waɗannan yaran biyu kuma sun kasance kyawawa. Lokacin da shekaru suka ja suka girman da za a iya aurar da su, ‘ya'yan shugabannin masarautu daban-daban sun zo domin ganin su. Amma abin da zai baku mamaki shine ba su zaɓi ko da mutum ɗaya daga cikin ‘ya'yan wannan sarki ba, sai suka zaɓi wasu samari na ƙauyen su. Zuwa yanzu ya kamata ka zo ka yi aiki tare da baba, kai ma za ka huta kanka. Ba na bukata. Ina son na ci gaba da dogaro da kaina, ba mai da rayuwata ƙarƙashin wani ba. Babanka ya kasance shi mutum ne mai girma a gare sa. Idan har kana tare da ni, zan samu sauƙin wasu abubuwa. Kaga shekaruna sun ja, abin da ya gagare ni, kaga sai na ban man ka yi sa, za kuma ka samu sauƙin wannan wahalar ta shi. Na sha gaya ma baba bana bukata, ba zan kai rayuwa ta ƙarƙashin wani ba, ka bar ni ci gaba da dogaro da kaina. Me kake cewa ne haka? Kai yaro na, ka zo ka karasa cin abincin mana to kuma. Kai isura, kai isura. Me yake shirin faruwa ne haka? Yusra! Kai! Bana hannunka! Kai! Mazaban hannunka! Maza ku juya mu je! Mu je! Ga dukkan alamu dai wasan sarautar teku za ta ƙara komawa zuwa ɓangaren da ta baro, domin a halin yanzu Ishuwar shi ne ke kan gaba wajen tafi da wannan wasa. Da kyau ɗan uwa, na yi matuƙar farin ciki.
Kai, suwaye ku, kai, ku dakata, suwaye ku ye? Suwaye ku na ce? Kai, ku dakata, kada ku cutar da ni. Kai! Ba kana jin kai gagararre ba ne ba, eh? Sai, ku ɗauke shi ku watsa da shi, maza ku bar nan wajen da shi. Soyayya ta kama zuciyata ta yi ragargarga, me so na san kyaraina ya kama ni yayi kaca-kaca. Kawu, kawuna, kai kawu, me ya same ka kaye, kawu ka tashi, kawuna, me ya same ka, kai ba kowa ta nan, kawu ka tashi, me ya faru da kai ne haka, kai kawu, ka bude idanunka kawu, kawu. ‘Yan uwa, kai dan uwa. Kai ‘yan uwa kuna ina? ‘Yan uwa. Wayo yariyata, wayo yariya mai kirki yariyata. Kai sai ku bari mana kai ku dakata na ce. Marasa ta a lokacin da muke matukar marar rayuwa tare da ita, yanzu shi ma kuma gashi marasa shi a lokacin da bai yi tsammanin hakan ba wayo. Dama shi ne mai taimaka mini mai ji da al'amuran mu yanzu kuma gashi babu shi. Me abin da ya faru da kawuna ne wai? Kawu ka tashi kawu. Ina ne ka shiga ne haka? Min yi babban rashi yaro. Me yake faruwa da shi ne haka? Shi mafa kamar baya cikin hayyacinsa. Ko dai da gaba ɗaya da shi aka yi wa farmakin. Kawuna. Baba. Baba! Me yake da maka dana? Wannan yanayin yana da kyau sosai baba. Ta riga ta kare. Aha. Kana ina ne? Ina ka shiga haka ne? Dama kana bayana zo nan. Wata rana za ka girma ka zama babba kai ma. Kuma ina son na zama abin alfahari kamar kai babana. Nana Isra, har yanzu kai yaro ne bai kamata ka dinga bin masu kwale-kwale ba. Ka bari sai zuwa nan gaba in ka girma tukun gaji. Zan kasance tare da kai. Wannan ba shi ne wannan ishuwa ɗin da baban sai mata ba, abin tausayi. Na ji labari game da abin da mahaifinsa ya aikata na alheri a rayuwa. Allah sarki. Kai tire! Wani irin mummunan zunubi kika aikata haka? Shin ki rasa hankalinki ne da zaki jawo mana wannan masifar? Aikin banza, ina yi tsammanin ke mai hankali ce. Shibayya, ba ma neman kowa da shara a rayuwarmu. Kada ka jarabce mu da abin da ba za mu iya ba. Ka sassauta mana ganin baƙin ciki a rayuwa. Ina son na ƙara rayuwa ta lafiya ba tare da fuskantar tozarci ba. Wayo. Maza ki fita da shi daga gidan nan bana buƙatar ganin ku. Ba zan karɓa alhakin wannan zunubin ba zan karɓa ba. Baba na roƙe ka dan Allah ka dakata da abin da kake yi.
Kina son ki jefa rayuwar mu a cikin masifa? Ba haka bane baba. Jarumtaka ba wai zarraba ce ba. Ko da yaushe ya kasance mafaɗaci da wasu tsagiru. Ke, me yasa ga Aitiri za ki aikata wa mahaifinki wannan sakayyar? Ki ɗauko shi ki kawo shi ne? Tir da wannan al'amari. Mu ba mu kasance watsatsu ko mutanen banza ba. Ko da yaushe muna yaki da zalunci ne da masu shirin aikata zalunci. Mun zaɓi mu rayu a gabar teku ne don mutuncinmu ba don ƙasƙanci ba. Tabbas mahaifina ya yi gaskiya da ya ce mu rayu a inda muke da ba juna ƙaunatayya. Wasu suna kallon wanda suka taso a wannan wajen tamkar ma waɗanda ba sa da asali. Shin me kasuwancin da ada kake yi? Idan da ba dan da mu ba za ka yi wannan kasuwancin? Ko dan kawai saboda mun siyar da rayuwarmu ta hanyar shiga cikin ruwa babu dare babu rana tare da fito da kifi mu siyar ga wasu 'yan kasuwanni? Shi ne aibu mu? Mu sam ba watsatsu ba ne ba, zan tafi. Amma wata rana tarihinmu zai kasance mai maimaituwa a kowane zamani. Iyayenmu sun koya mana cewa dukkanin wani uba ne a gare mu, muddin uban nan ya kasance mai mutuntawa, babu rashin da'a ko kuma mummunan lafazi. Babu shakka ka yi gaskiya yaro. Ina ne inda ka kai tunaninka ne haka ban uwa? Kada ido ya rufe mu danga hukuncin koyaya. Tunda muke da su ba mu san wani sharinsa ba sai alkhairinsu. Abin da kake magana a kai kuma wannan wani tunani ne da aka dasa mana. Ba kai ki da ikon tsara wa kanka rayuwa yadda kake so ba. Kuma babu wani maluki da ke da damar iya canza kaddararsa da Ubangiji ya kaddara a gare sa. Kai mai sani ne akan haka me yasa ka manta duk da wannan? Mahaifin maka maso ya rayu. Kana kokarin yin mummunan lafazi da yarka. Ki kyautata zatonki a kaina. Me kike da bukata? Dan uwa, ina tsoron me abin da zai je ya zo ne. Me abin da kake jin tsoron a wannan shekarar naka kai ko? Wannan ba wai shawara nake nema daga gare ka ba samsam. Yana da damar yin duk abin da ya kamata ko da babu kai. Gata, maza wuce ku shiga ciki. Har tsawon yaushe za mu ɗauka muna baranta rayuwa da su baba? Da haka kake so a yi ta alfahari da kai? Ko da yaushe muna kallon sa a matsayin watsatsu, kuma duk da cewa mun san so ne samsam ba haka suke ba baba. Ba iya ce kaɗai ba har da shi ɗin ma. Dan Allah ka jira ni na 'yan minti kaɗan. Wannan shi ne jadawalin da mahaifinka ya bani. Me abin da kika fahimta a kai? Tabbas, mahaifinka wasu mutane ne suka sheƙe shi. Me yasa kika ce haka yi? A gaskiya, bai kai ka ya faɗa min ko su wane ne waɗannan mutanen ba. Lokacin da ya zo ya same ni hankalinsa a tashe yake. Me yake faruwa kawo? Dan Allah ki taimake ni Me ya same ka ne kawo ka faɗa min wani abin ya faru da kai ne haka? Wannan kundin yana dauke da wata gaskiya ta. Dan Allah ki tabbatar kin dinka shiga dana. Zan tafi na ba wajen nan. Tata, na roƙe ki ko me zai faru ki tabbatar kin bashi. Dan Allah, yaro na Ishwat. Shi kadai ne zai iya magancewa. Yankin yana buƙatar wannan adalcin. Dan Allah ki taimaka. Na bar ki lafiya. Amma kawo? Zan tafi daga nan kan su zo su riske ni. Bayan ya bani ya juya ya tafi, kawai sai samun labarin mutuwarsa ne nima. Tabbas na sani dama. Haka za ta faru da baba. Kai to wai garin kaka ka je aka yi maka wannan wal makalafatin ye? Kada ka magana da yawa. Ya aikin da yake gaban ka kawai. Zuciyata tana ruruwa da wutar wasu a ciki. Ba kuma zan taɓa rabuwa da su ba. Wutar wasu to ai ba ni bane ko? Na ce ma kada ke magana da yawa. To, na yi shiru. Ba zan gane cewa komai ba na rantse. Wuyo. Maza ina son ka bayyana min gaske da ka sani game da abin da ya faru. Zan gaya ma. Mahaifinka ya zo ya same ni a wannan lokacin yana buƙatar taimako. To amma sai dai wasu mutane a lokacin sun yi min barazanar mutuwa. Don haka na ki duba mahaifinka ya fita. Ba wani abu da za mu yi game da wannan bayan ɗin. Me ya sadu da tarin hujjojin da suke a ciki? Abin da na sani na faɗa.
kuma ni ban hana ka je wani gundun shiga da korafin ka ba. Amma me yasa zaka wannan magana haka yi labai? Shi mutum ne mai yanci, kuma yana da damar faɗa ra'ayinsa. Idan har ya zama da zaka dinga bayyana irin waɗannan matakan ga matasa masu kishi irinsa, to menene abin da kuke tunani nan gaba za ta iya haifowa? Kin ga ruwa masu irin aiki na da yawa, ya je ya same su. Ba na sa kai na irin wannan shirman, ku ban nan, ku tashi ku ban nan na ce mana, waɗannan su fita na gaba su zo da Allah. Amma ka sani, shi ɗin mahaifina ne. Kamar dai a ce idan da mahaifinka ne, ba za ka taɓa yadda ka kibanka da mutuwarsa ba, za ka yi duk mai yiwuwa don gano gaskiya. Amma mu kun ɗauke mu da dabbobi babu maraba. Tabbas ko da na rasa taimakon kowa zan gano gaskiya game da mahaifina. Kuma zan ɗauki fansa ga dukkanin wanda yake da hannu akan mutuwarsa. Kai ga yalla bai nan na ƙarasa maza ku gyara ku kauce daga hanya mana ku matsa kai wai me kuce haka ku gyara aka ce ku matsa. Maraba da isowa shugaba maraba da isowa. Maraba da zuwa shugaba maraba. Kamar yadda na gaya maka yalla bai, mutane ga wannan yankin ba kai suka ayyana a matsayin shugaba ba. Kuma yanzu ba mu san wane ne wannan shugaban da zai zo a sanya masa hannu ba. Me ba mai gida? Hanyar labai, me abin da ya faru na ga jikin shugaba ya fito a sanye haka yi? Yalla bai ba laifin mu bane mutanen yankin teku ba su ayyana shi a matsayin shi. Wace iriya magana banza kake? Sun tsayar da shugaba daga cikin su. Kuma har zuwa yanzu ba mu san shi ba. Ta yaya za ka ci haka? Muna nan to za mu jira mu ga wane ne? Ba dole dai sai ya zo nan da takarda daga ofishin gwamnati an sanya masa hannu ba tukuna? Wannan abin akwai gajanci ma shugaba. Sai ma zai a ce shi ne shugaban yankin teku. Gida ma bai zama ba, sai hi wani banzan bazara da hi wani kazami. Lokaci ya yi, da Mubarak ya sai bayyana ikonsa. Tabbas, akwai abin da ke faruwa ba daidai ba. Me hito dan uwa, gaya mana mu je mu ga bayan hi kowaye. Na tuna abu ɗaya. To jira ka ga me mana? Shugaban yanki. Shugaban yanki. Shugaban yanki. Shugaban yanki. Shugaban yanki. Barka da yalla bai. Babu wata alama ta rashin cancanta da tare da kai. Yau na ganga tantar mahaifinka da muka rasa. Ba na fatan a samu rarrabo kai daga kowane bangare. Me yasa kuka zaɓi rabewa? Kai mutane na, shin ba kwa buƙatar sauyi? Za ku ci gaba da kasancewa kuna rayuwa tun kanana bautar da ku? Ba wanda yake da buƙatar haka, kowa yana son ya huta. Aha, shikenan kowa zai iya tafiya. Me abin da kake tsammani za su goyi da bayanka? Huta mutane na. Ka gani mai gida, lokacin zuba na muciya ya ƙare, kawai kamata ya ka ba mu umarni mu ɗau mataki a kansa. Idan ba ka ba ta na mutanen ka masu ya wure musu kunnuwa sai sun daina maka biyayya. Ba mu ce kai ba adali ba ne, amma dai mutanen ka sun kasance a zalumai. Wannan gaskiya ne. Bari ko babu shakka. Ka ji ma me mutanen suke cewa. Sun sa wa mai gida wani tunani a kanmu. Wannan wasan yana da ta lalata mu kasuwanci. Ba za mu bari mai gida ya haɗa kai da shi ba. Ko tsarin gaga sai mun yi maganin dan yi giya. Kuna jina? Me babban matsalar da ya kamata mu magance? Wannan ishuwar ɗin mai gida shi ne babbar damuwar mu. Idan har ba mu kawo ƙarshen sa ba, to mu zai kawo ƙarshen mu, kuma zai lalata mana gobe mu duka. A ƙarshe zai kasance mafi rinjaye ga talakawa. A yanzu ba za mu taɓa yin fada da shi ba. Kun fahimta? Ku kula da kyau. Ba wai ina haramta maka hakan a wannan lokacin bane ɗana, sai dai na san yadda rayuwar ta tana. Daga lokacin da ka zo da ci gaba, wasu tsirarin mutane daga gefe za su shirya hanyar kusa da kai. Me yasa kake tunani? Maganganun baba ne suke dawo
Baba ya zaɓe ni ka kansa ga wancan sashen ne don dalili ɗaya. Rayuwar mutanen wannan yankin ka ta wulaƙanta. Lallai ina son na gano daga ina ne wannan matsalar ta fara. Sannan kuma na ɗaukansa daga duk wanda ke da hannun mutuwar baba. Tabbas. Amma ka daina sa kanka damuwa akan wannan. A yanzu kai ɗin tamkar shugaba ne ga wannan yanki. Kuma al'umma gaba ɗaya suna tare da kai. Shikenan ni bari in je in yi bacci. Kai dan uwa. Dan uwa! Ki dakata yar uwa ki je ki bacci. Yayanki yana a cikin damuwa bayan sana takura masa da surutu da yawa. To wace za ta rarrashi shi idan ba ni ba ko da ma yana Ki zo mu tafi gida. Ke shiki. Yaya? Yaya na? Kai kadai zaka zo ka zauna a nan baka kira ni ba? Sita, ba na son magana. Ina fushi ina son na kasance cikin kadaici. Ni kake faɗa kana fushi? To wace mai saka farin ciki? Sita, ki tafi ki bar nan wajen. Ina son na ji na kadaici. Amma dai a sani na baka da kowa bayan ni. An ka faɗa min abin da ke damun ka sai baka shawara. Ko ka fara ɓoye wasita ɗin taka gaskiya? Ka ce ni ce farin cikin rayuwarka fa. To ni ce zan so in ganka a damuwa. Gaskiya idan har kana son ka ga nayi farin ciki na ji daɗi a daren yau, to kawai ka daina damuwa. San fushi baya ma kyau. Gaba ɗaya ka sa tunanin kan abubuwa da yawa a kanka. Ni ba na jin daɗin hakan. Kai dai san kai ne komai na ko? Sai idan kana son nima in shiga damuwa ne kawai ka faɗa min. Na ce ba na buƙatar ji ko surutu daga kowa. Maza ki wuce ki tafi ki banni. Ba fa zan taɓa barin ka ba. Sita, babu abin da zaki gaya mana ji daɗi. Ba kuma na buƙatar sauraron sautin kowa. Saboda haka ki tafi ki bar wajen nan. Tafi mana. Kawai saboda wasu sun bata mare sai ka ce za ka yi mana haka? Har zuwa wannan lokacin ba mu ga mutuwar mahaifinmu ba. Ko me za ka yi ba zan taɓa yadda a rasa ka ba saboda kai ne farin cikin rayuwata. Kai dan uwa. Dan uwa Sita. Dan uwa Sita ma. Yayana, me yasa sau da yawan lokuta nake jin farin ciki ne ina tare da kai? Kawai dai sai ka bayyana min menene abin da kake ji a cikin zuciyarka a kaina. Ko da yaushe ina jin sabon abu a cikin raina, zuciyata ba ta kallon kowa sai ta sa. Kai yaya! Da ni da dan uwana a yanzu ba mu da kowa sama da kai. Muna samun farin ciki duk sa'a da muka kasance muna a tare. Shin ka taɓa jin labarin wata jarumar soyayya Maya? Kamar haka nake so na kasance a cikin zuciyarka. Ka ce na yi kyau na. Ka fita kada ka taɓa yar uwata. Kai, me kake faɗa ka? Ni dan uwanka ne fa. Kai ka ja yar uwata ta mutane. Ba wanda bai san tana ƙaunar ka ba. Ban da hannu akan mutuwarta. Saboda ka nuna ba ka san ta. Dan uwa, na fahimci kanwata tana matuƙar ƙaunar ka gaskiya. Ka tafi ka bar wajen nan. Amma kai dan Allah me ka fahimta daga gare ta? Ko gaya masa, dan Allah ku fahimta da shi ba laifi na bane. Ni ma ina matuƙar ƙaunar Sita a raina. Ku bana mata Sita dan jini na ce, Sita! Sita! Tabbas ina rasa farin ciki da yawa. Na yi tsammanin daga mahaifina shi kenan, amma sai ga shi abokiyar rayuwata. Yau ita ma na rasa ta ba zato ba tsammani. Tabbas ina tantama game da mutuwar ta ita ma. Kwarai ka faɗa gaskiya aboki. Amma lokaci yayi da za mu sauya tarihin wannan yanki. Kowa zai kasance yana cin gashin kansa ne ba a ƙarƙashin wani ba. Za mu yi kasuwanci da duk wanda muka so. Mun kwashe shekaru da yawa. Da rashin samun daidaito daga ɓangarori daban-daban. Me amfanin shugabanci? Da mu ba za su iya daidaita alaƙar da ke tsakaninmu ba. A yanzu wasu yankunan suna riƙe da mutanenmu. Mu kuma ko da a ce mu riƙe mutanensu shugabanni suna sa mu cika su. To kenan ina adalcin yake. Muna shiga ruwa kamun kifi babu dare babu rana. Ta yaya ma za mu ci gaba da wannan rayuwa kamar bautarwa? Idan ba mu rufe wannan shafin ba, to mu za su rufe shafin rayuwa. Zan tsaya tare da kai. Sun riga da sun yi mana gargadi daga shaidi a kai, cewar ba a yadda wani ya ƙara shiga cikin ruwa don yin su ba tare da ya karɓi takardar izini daga gare su ba. To mu kuma gaskiya muna jin tsoro dan uwa. Wannan dalilin yasa a wannan lokacin ba mu yadda ko da mutum da ya shiga cikin ruwa don yin su ba. Abin yana ƙara sauyawa. Tamkar mana tafkar gaba ne bayan tana warwarewa. Kwakwalwata ta fara sarewa. Za ka iya rasa komai, amma kada ka taɓa yadda ko da wasa ka rasa tunaninka. Za ka iya juya abin da yake ba na daidai ba ne ba kawai da hangen nesan tunaninka. Idan ka juya da kanka zuwa ga wasu tunaninka marasa muhimmanci su za su lullube ka.
kaga kenan ba za a samu mafita ba. Ko ya za mu kasance tare da kai, amma za mu so mu ga fuskarka da annuri. Hakan shi zai ƙarfafi gwiwa al'ummarmu su kalle ka a matsayin shugaba. Ta yaya fuskata za ta kasance da annuri? Alhalin mutanen da ke kallo na a matsayin hakan sun kasance cikin kunci a fuskokinsu da cikin zukatansu. Tabbas zan kasance a yanayin da kuke so ne kawai idan na yi nasara. Na canza wannan ƙazamar rayuwar da ake a yanzu, na kuma kawo ƙarshen dukkan wasu shida. Tare da ɗaukar fansar waɗanda aka sheƙe mana. Tabbas ba su cancanci yafiya ba, kuma ina bayan ka akan hakan. Dare yayi nisan tafi. Shin dama ba sai da na gaya muku ba zai juya mana baya? Ko ba komai shi din ya kasance dan uwana dan haka ba za mu taba juya masa bayan mu ma mu ce za mu yake shi ba. Amma kuma za mu yaki wanda ya raba tsakaninmu ko ba dan haka ba kuma za mu yi dan kasuwancinmu. Muna shigar da ganjatan goma kowane wata, amma yanzu ga shi saboda shi ko da tan da ya ba ma yi shigarwa. Dole ne na tabbatar masa da ƙarfin iko na. Ku je ku kama sa. Ba za ka taɓa lalata rayuwar mu ba, amma mu za mu lalata taka. Ina jiji da kan na kai halin yanzu to. Kai! Kada ku haɗa kai da makiyanku, wanda suke azabtar da ‘yan uwanku, wani daga cikinku baya da ikon ƙetarawa cikin yankinsu, amma shi ne ku yanzu za ku ɗauki naku ku kai musu? Na tabbata a cikinku da akwai wanda ya rasa aboki ko ɗan uwa ta sanadiyarsu. Za su ci gaba da kallon ku tamkar wulaƙantattu. Wai, me yake faruwa ne haka? Na ga kifaye sun fara tafiya da ƙafafunsu. Mutumin, ɗanwa, wani da ke gani haka wai kamar shi what? Sai da muka sheke shi ba muka jefa shi a cikin ruwa. Me yasa za mu bi masa don kawai ya zama mai faɗa a ji mu kwace yankin nasu maraton. Bai kamata kamar ka dinga kaskantar da kanka ba, a da suna maka biyayya, yanzu kuma saboda shi duk sun daina sai da na ce a ba mu dama. Amma ka zauna kana gaya mana wasu maganganu na banza. Na yi da na sanin barin sa a raye, kuma kai ne ka ta. Dole sai mun gama da shi yanzu. Mun zauna muna tawalar da kanmu, alhalin san bai ma damu da abin da muke cewa ba, yana tunani ne kawai game da mafitarsa ba tamu ba. Ko ba da izinin ka ba to yanzu za mu ɗauki matakin da ya dace. Ku zo mu je. Irwa, ta shiga me ke faruwa ka? Idan har ba su bi umarninka ba yanzu, ko ka sanar musu wannan yankin ma sai sun rasa shi duka. Yamma dai ku yi biyayya ga shugaba, ko ya ja muku gaba ɗaya ku rasa matsugunin da za ku rayu. Maza ku je ku da ku kawo min shi nan. Kai Bira, shaidan namu ne tabbas, me yasa za mu kai musu shi Wani shabu, ba za mu taɓa wulakanta da ɗan uwanmu ba, da ni da kai din duka, mu ma za su yi mana haka, kamar yadda suka yi masa, shi din yanzu kamar jagora ne da iyaye da yayaye da dama suke bin sa. Kuma mu ma daga yanzu za mu kasance a bayansa, babu kuma wani mahaluki da isa daga baya ce zai sauya tunani. Idan wani ya canza ku ya ce amana, ni da kaina zan dasa kansa, wannan hukuncin ni da kaina zan ɗauki alhakin aiwatar da shi. Idan har ban bi wannan tsarin ba za mu gano waɗanda ke da wannan kiyayya ba. Ka kasance shugaba ga yankinka, ka ƙalubalanci shugabanci na, kada wani daga cikin mutanen yankinka ya fahimci wani abu. Ni kuma na yi maka alƙawari, a duk sa'ad da gaskiya ta bayyana zan kasance da kai, babu wani zalunci da zai ci gaba da gudanuwa. Ina son ka sani cewa maƙiyan da muke buƙatar ganowa suna kewaye da mu. Kuma ko ta halin kaka sai mun gano su, kuma kai ne za ka shafe su. Babu wanda ke da iko akan ƙasar ku, sai ku da kuka kasance mazauna cikinta. Sa'an nan zan ƙara tabbatar muku da cewa babu wata gaba tsakanin wani yanki, wasu azzaluman cikin ku ne suka kama mutanen ku.
Mun zauna na shirya mana wani abu kamar tatsuniya ko kuma wasan kwaikwayo. Ba ni da lokacin sauraron wannan shirman. Ku ne mutanen da kuke shirya dukkanin abubuwan da suke faruwa a cikin wannan yanki. Saboda kawai ku cimma burukan rayuwarku da kasuwancinku, duk wanda ya gano kuma yake ƙoƙarin tona muku asiri, sai ku kama shi ku kai shi wani waje na daban ku azabtar da shi, ku kuma zo ku sanar da al'umma cewa wasu mutane sun kama shi sakamakon wata yarjejeniya da aka yi ta ƙarya akan kada wani ya ƙetara yankin. Wannan ba gaskiya bane, zalunci ne na wani azzalimi. Ina buƙatar ku ba komai a hannuna. Zan je in kasance tare da su tamkar aboki ko bawa. Zan yi amfani da hanyar su ta lalata shirin mana lalata nasu shirin. Idan har muka bar waɗannan mutanen suka koma ga iyalinsu ba tare da mun zotar da su ba, to za su tona asirin kasuwancin da muke. Daga nan shugaba ba zai ƙara amincewa da kowannen mu ba. Kuma kasuwancin mu zai tsaya ba ma kuma da wata hanya da za mu bi domin gyarawa. Don haka dole mu ci gaba da tsare sa cikin wannan kurkukun tawa. Kai, ni nan faɗan uwanku ne don Allah kada ku cutar da ni. Me yasa zan ba ku tona mai gida asiri? Ko gaya jama'a cewa yana haramtacciyar Allah? Za ku kasance a cikin wannan kurkukun har ƙarshen rayuwarku. Wannan kurkukun darmana juce. Mai gida ba zai taɓa yadda ya ba mu dama don gudanar da wannan harkar mu ba. Yana bin kowace hanya domin tsabtace kasuwancinsa. Mu kuma wannan haramtaccen kasuwanci shi kaɗai ne zai gina rayuwa. Kana mamaki ne? Ashe da ma kai ne? Kake aiwatar da dukkanin waɗannan munanan al'amuran a cikin yankunanmu? A yau gaskiya ta bayyana ƙarara, kuma dukkan shirin ya zo ƙarshe. Ka aiwatar da dukkanin abin da ka aiwatar domin ka cimma muradinka, so ka sani wannan muradin naka ba zai taɓa cika ba, komai naka ya zo ƙarshe. Kamar yadda ka shiga jikinsu ka cutar da su, haka mu ma muka yi amfani da salon dabara ta gano ku da shirinku tare da zara mutanen kirki da suka kasance suna aiki tare da ku da kuka juyo musu da tunani. Kai ka kasance babban shaidani kuma mara amfani a cikin al'umma. Isura, Zai buga da ni ne? To yake ka fasa. Ya Isura ka tashi. Ɗan uwa, kada ka shige sa, a masa yadda ya so ya ma. Ka yi tamraju, dukkanin wani hukunci da na aikata ma ba zai taɓa kankare zaluncin da ka aikata ba. Ka yi shambo, ku toron maza ku so mana. A lokaci na farko da na gan shi, sai zuciyata ta fara bayyana min da shi wane ne kuma ya zai kasance a rayuwata. Kamar yadda nake kallo a tarihin baya, wannan san ba kamar tatsuniya ba ce. Labari ne da ya kasance a zahiri a gare ni, wanda a baya nake mafarkin kasancewarsa. Yau gashi labari na ya zo ya kasance gaskiya. Na same shi a matsayin mijina, sannan na samu sarakunan ƴaƴaye guda biyu. Tun a baya ka rayuwar mu ya kamata ta kasance. Yana bai barka da ƙarasowa. Yawa barka. Ina fatan dai komai lafiya babu wata damuwa ba. Na zo muku da wani albishir. Ku zauna da cikakken ƴanci, gwamnati ta mallaka muku wannan ƙasar. Da kyau. Babu sauran wata fargaba ko tashin hankali. Na bar ku lafiya. Ina fatan dai ko ya san biyan buƙatar da yake so ba? Takardar da Ishore ya tura ofishin gwamnati game da mallakar wannan ƙasa ta samu fitowa a halin yanzu an sale hakan. Ina dan uwa, kuma yana tafiya yadda ya kamata a wannan yanki. Sun babu wani tseko. Abin burgewa, yanzu ga ƙarin nasara na baku lafiya. Shiki na gode sosai.